yadda da kai ba. Ni ma ban yadda da kai. Ni ma ban yadda da kai. Anti, wannan kuɗin wahala ba maka shani da abokina. Kuma shi so yake mu in na zo wanka ka kuɗin nan ya gudu. Saboda haka an ja ki rike kuɗin nan ina fito daga wanka ki kuɗin nan ki ba mu. In ya zo kai ce ba shi kuɗin nan ba. Anti ke kenan. To ka sake mata. Sake? Eh. Sake? Ka sake mata. Ko mu sake a tare. A to ka cire hannu da ni ma in cire hannu. Kar in ba mu kowa ko? Karki ba shi. To. Wallahi. Ina kana nan ko? Ina nan. To ni ban yadda da kai ba to ni kyan mu. Ka san wata? Ni ko ka ganni mana. Ka san wata? Ina jin ka. Ba sabulu. Eh? Da baka sabulu. Allah? Da baka. Eh. Da baka. Da baka ba. Anti. Wanki bani. Ahmad, wai in bashi. Eh, ki bashi mana anti. In bashi fa kace. Ki bashi kawai ki bashi. Gashi. Ina ma sani da jaraba ko ɗaki ban kai ba. Wallahi Allah. Anti, Na'am. ina sabulu. Wani sabulu? Ai kuɗi kace na bashi kuma kuɗi Kuɗin na kika bashi. ka bashi? Eh.